Wannan shine editing still da zai canza quality content ɗinka gaba ɗaya. Wannan editing professional editing a cikin wannan bidiyo namu zan nuna ma yadda za ka fara kwaikwayo yadda za ka fara editing a cikin wannan application na CapCut Premiere. A cikin bidiyon mu na baya na yi muku bayani ne yadda za ka saukar da shi cikin wayarka. A cikin wannan bidiyo zan nuna ma yadda za ka install editing wanda za ka ga kana samun biya sosai ko da baka da kayan aiki. Zaka kana haɓaka bidiyon ɗinka wajen editing. Wannan bidiyo ba shakka za ka amfana da shi sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin wannan bidiyo namu na gaba zai muku bayani ne yadda za ka fara editing, professional editing, wanda ko da baka da kayan aiki za ka ga ka editing bidiyon ɗinka ita kuma ya samu quality. Duk wani abu na tsare-tsare yadda za ka fara hauda su ɗaya bayan ɗaya. A cikin bidiyo namu na baya na yi maka bayani ne yadda za ka ɗauko wancan application na CapCut Premiere. To bayan ka ɗauko shi yanzu mu shiga cikin bidiyon ɗinmu na gaba yadda za ka fara kwaikwayon yadda za ka fara editing da bidiyo na bidiyo ko wani iri da ka ga dama. A cikin application ɗin idan ka yi installing ɗi ne a cikin bidiyon ɗinmu na baya na muku bayani yadda za ka samu ne, idan baka sani ba to sai ka shiga ka gani yadda za ka samu application ɗin yadda za ka installing ɗi ne. Da farko shine za ka shigo cikin application ɗinka na CapCut kamar haka. Idan baka da shi ka binciki bidiyon mu na baya za ka ga inda ne muku bayani yadda za ka ɗauko duk wani irin application yadda za ka ɗauko a free mode. Da farko shine idan ka shiga nan zai gwado ma inda no video wannan application CapCut Premiere. Wannan ba na biyar kuɗi ba ne, wannan a free ne yake, komi duk abin da kake so za ka yi amfani da shi kuma a free ne. Idan ka shiga bidiyo za ka shiga no video. Idan yanzu ne za ka fara kwaikwayon editing yadda za ka fara haɓaka bidiyon ɗinka yadda za ka ƙara ma bidiyon ɗinka quality da duk kuma wani irin effect ko kuma duk wani irin abin da ke ƙara ma bidiyo daɗin kallo ko kuma duk wani irin tsare-tsare da ya kamata ka yi ma bidiyon ɗinka. Idan ka gana ma idan bidiyo kamar na channel YouTube ne za ka yi, kuma idan short TikTok ne ko Facebook sai ka shigo za ka ɗauko bidiyon ɗin da kasan zai kama kamar short bidiyo short. Bari mu fara da shi ko kafin mu fara taya akan bidiyo na channel YouTube. Za ka ɗauko bidiyon da kake buƙata wanda za ka fara kwaikwayon editing da shi. To bari mu gani wani ya kamata mu ɗauka. To bari mu fara ɗaukar wannan mu gwada mu yi amfani da shi mu gani yadda zai bamu idan mun ka fara editing a kai ne. To da farko idan mun ɗauko bidiyon ɗinmu cikin wayar mu a cikin wannan application wanda za ka yi da farko za ka tunani to da mi ne ya kamata ka fara. Idan kana buƙata tun farko kana son wannan bidiyo ko kafin ya fara ya zan kamar wani efe ya hito kamar su from the magic, sa'annan na ya kamata ka fara inda wannan animation ko kuma ka fara saka min wani animation na ya kamata ka tausa gashi nan, gashi wajen animation sai ka danna wajen animation. Idan ka danna wajen animation duk wannan animation ne da ya kamata ka ɗauko wanda ka ga dama domin ka tsara bidiyon ɗinka. Na biyu shine to bari mu gani wani irin animation ya kamata mu ɗauko yadda za mu tsara wannan bidiyo namu. Idan ka ga dama za ka ɗauko wannan animation na farko, mu fara da na farko. Ka ga wannan animation yadda ke farawa ko kafin bidiyo ya fara. To idan ka ga dama kuma za ka ta animation na gaba za ka iya fara ma da wannan shi ma shi na yi sosai. Wannan to nan ne ake samun duk wani animation da kake buƙata. Idan kana so animation ɗinka ya yi 'yan mintutuka ko kafin ya fara gwada bidiyon ɗinka sai ka zaka nan ka ɗan ƙara shi haka. Sai mu tausa mu gani da zai gwado muna. Ka gani yanzu yana taya sannu animation ɗinmu yana taya sannu ba wanda muka san shauhar ba. Idan kuma kana son ka tsaye da bidiyo ya tashi ya fara za ka ɗan ƙara nan shi nan sai ka ɗan bar shi nan wadda za ga animation na saurin tahiya ko kafin bidiyo ya fara sakowa. Idan kana so kuma za ka ɗan ƙara shi mai tsawo ko kafin bidiyo ɗin mu ya fara bayyana za ka ga kamar shi na ta amfani bai saurin tahiya.
To da farko sai ka zaɓo su ko irin animation da kake buƙata ko kafin ka fara dawa. To bari mu zaɓi wannan irin na wannan, to sai mu ɗan ƙara mai wanda zai gudowa ko kuma wanda zai still na wajen takuwa, sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna wannan abin kamar haka wajen animation ɗinmu, to me ya kamata mu yi? Idan kana so duk ko kuma irin wani bayani da za ka yi akan wani abu, za ka iya zakkuwa nan wajen rubuta text. Bari mu fara da text. Irin yadda za ka fara magana, za ka ga kamar za ka iya da wani text, ko kuma kamar idan kana son ka yi bayani akan wani abu ne, za ka iya rubuta text ɗin abin da yake nufi. To sai ka dawo wajen nan text. Idan ka dawo nan wajen text sai ka danna shi kamar haka. Idan ka zakka nan ka danna shi ga shi inda an gado add text a place, sai ka danna shi haka. Idan ka danna shi kamar haka zai gwado ma duka wannan irin abubuwa. To bari mu fara da sallama dai. Assalamu alaikum. To gashi dai mun fara da sallama. Bari mu gani. Idan ka bar shi haka, kowane duk wani AP ka ɗauko wannan shi ma shina yi sosai, za ka iya hau da shi. Gashi nan duka wannan shi ma a free ne, wannan a free ne, wannan a free ne. Duk dai irin wanda kake buƙata za ka hau sa. Kai gashi nan wanda ya rubuto, idan kana buƙata kuma sai mu gudda shi, sai mu aza wanga mu gani. Shi ma rage gudun nan. Gashi wanda ya gudo, za mu iya gyara shi haka domin ya yi kyawun kallo. Kuma idan ka ga dama sai mu tai na gaba. Ga wani shi ma ko shi wanda ya gudo wannan. Idan ka ga dama kuma baka buƙata tai, sai mu ƙara taya wani ga wani na Amazon. Gashi kuma na Amazon wanda ka ta wannan AP da ka tashi. Idan ka ga dama kuma ga wani na Kantu, sai ka danna wannan AP na Kantu. Ka ga wanda ka tashi. To hakan gane duk wani AP idan ka ga dama ka yi ƙasa duk za ka same su ga sunan. Kuma wannan a free ne sosai. Kuma idan ka ga dama za ka ɗauko irin ma wannan. Shi ma wannan duka AP a free ne. Wannan ba shakka za ka ƙaru da shi, don wannan duk wani bidiyo sirri ne. Shine yadda za ka fara kwaikwayon editing. Ka fara kwaikwayon editing ko kafin ka fara tsara bidiyon ne. Ya kamata duk idan kana son ka tsara duk wani bidiyo wanda za ka kana son mai bayar shi sosai, shine ka kwaikwayi yadda za ka fara editing ɗin ne. Bari mu yi amfani da wannan na kwafi. Kuma idan mun ga dama za ka iya taya wani ka fara amfani da shi. To bari mu gani. Mu tai wannan na express. Wannan shine na kwafin, amma to idan ba mu buƙata tai, bari mu gani wani iri ya kamata mu fara da shi. To ga wani nan ma. Bari mu fara da wannan. To yanzu shi kenan mun saka text. Idan muna son kuma wannan kamar magana ta mu ƙara reading ɗinta, gashi nan sai ka danna wajen bidiyon nan kamar haka. Idan ka danna sai ka ɗan ja ka yi baya. Ka yi baya. Idan ka yi baya zai gwado ma wannan reduction noise. Gashi nan reduction noise. Wajen reduction noise sai ka danna shi kamar haka. Shi ne amfani ne. Shi yana aikin duk wani guri ko kuma duk wani maganganu da an kai wajen bidiyo, kamar akwai wata sowa na. Shi wannan aiki ne, shine yadda zai ɗebi ma duk wata sowa. Za ka ga muryarka ko da baka da murya ne, za ga muryarka tana hita garau-garau. Sai ka zaka kunna shi kamar haka. Kun gani ba kamar yadda yake farko ne ba. Duk da an kai wani abu ya ɗan bambanta da bidiyon ɗinmu na farko. Tunda bidiyon ɗinmu na farko dama ba mu yi wannan irin takewa ba. Amma wannan kamar ka ƙara take wata magana na, sai ka zaka nan ka kunna shi kamar haka. Bayan ka kunna shi, bidiyon ɗinmu na gaba idan kana son ka ƙaro wani abu wanda za ta gwado wani abu, ko kuma idan kana son ka yi magana akan YouTube ne, sai ka jawo nan. Ga jawo nan wajen escape ɗin nan. Gashi wajen X ɗin nan, sai ka zaka danna su kamar haka. Idan kana so a yi ma subscribe ne da farko, to idan kuma kana buƙatar wani logo ne wanda za ka magana a kan shi ne, za ka yi a zo wannan duka. Gashi idan ka zo za ka yi wata magana a kai ne, ko kafin ya fara abin nan. Kuma idan ka ga dama za ka yi hidda shi. Sai mu gani wani iri ya kamata mu sauko. Za ka yi azuwa irin abin wanda na plus da sauransu. Bari mu hidda wannan sai mu azo wannan na plus da sauransu. Ga su na plus da na sharing gaba ɗaya. To bari mu gani wanda bidiyon mu zai tashi.
plus. To bari mu gani wani irin bidiyo kuma ya kamata mu je. To irin bidiyon ɗin nan da aka zuwa kana magana kana ganin wani hoto ya girma haka, yadda za mu yi tun farko ko kafin mu fara a zo shine za mu koma baya. Idan muka koma baya gashi nan an rubuta overlay, gashi nan wajen overlay. Idan ka shiga wajen overlay sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna sai ka a wannan ada overlay. Idan ka shiga ada overlay za ka nemo bidiyo ne kake son ka aza ko kuma foto, sai mu tai bari mu gani me ya kamata mu aza. Bari mu tai mu yi amfani da wani foto wanda za mu azawa mu gani wani irin abin zai bamu sosai. Gashi wani iri ya kamata mu ɗauko. To za mu iya ɗauko duk dai foton da kake buƙatar ɗaukowa. Bari mu gwada aiki da wannan. Mu gwada aiki da wannan dai. Gashi nan to mu gwada aiki da wannan. Gashi ba wannan dai. To wannan ma ya gajeren. To za mu iya ƙara kuma sai kenan mu furfuro irin hoton da yake shina iya cika mana wayar mu. To wannan za ka iya ɗauko irin hoton da kake buƙata wanda da ka fara za ka fara magana a kai ne. Idan kana son ka fara magana ka yi magana a kan hoto ne ko kuma kai hoto kana mai magana, za ka koma nan sai ka ajiye shi sama. Gashi za ka iya magana a kan wannan hoto. Gashi idan kana son ka yi magana a kan wannan hoton za ka iya nan sai ka ɗan dawo baya gashi nan wajen audio. Idan ka dawo wajen audio nan za ka zakuwa ka raba shi. Idan ka danna zai gudo mana wajen display. Idan ka zaka display sai ka danna shi kamar shi kenan wannan abin ya hita. Hoton nan sai ka ɗan jawo shi haka. To idan kana so shi kuma wannan sai ka fidda mai magana. Gashi sai mu ɗebe ta gaba ɗaya. To idan muna son kuma mu ƙara kwaikwayon wannan bidiyo sai mu ƙara jan wannan hoton ya ƙara tafiya. Gashi. To bari mu gani wani. Ta hanya ta yadda za ka magance. Bari mu shiga wannan wajen kana abu labu. To idan ka gara ma za ka bari ne da nan. Gashi dai za ka iya magana. To idan kana son kuma kana yi kana nuno wannan hoton da yake gabanmu za ka iya zakkuwa nan sai ya ƙara komawa nan zuwa escape. Idan ka koma escape sai ka danna shi kamar haka. Za ka yi amfani da wannan gashi. Idan ka yi amfani da wannan sai ka ƙara zakkuwa shi kuma na ƙara juya shi ya kalli wannan hoton da kake magana a kan shi. Gashi in kana so zai zakkuwa yana kallon. To bari mu shiga cikin guda. To bari mu ƙara ja ne inda zai fara magana. Wannan hoto da kuke gani wata hanya ta yadda za ka ƙara saka ma wayarka security na gaske. To kun ga kenan mun yi magana akan wannan. Gashi kuma hoto ya bayyana shina magana. Gashi nan hoton nan ya bayyana shina magana. Idan ka gara mun za ka iya ja ne haka. Gashi. To idan ka gara ma kuma hoton nan wanda za ka iya sa wanda za ka iya dan ka danna shi nan sai ka dawo wajen animation ɗin da wanda nan gura ma haka. Sai ya ƙara zakkuwa ƙara sa wani irin form animation wanda zai fita da kyawu sosai. Bari mu gani wani iri ya kamata mu sa. To bari mu sa mu aiki da wani animation. Gashi idan ka koma nan sai ka ƙara kuma idan ka ga wanda yake farawa yanzu. Wannan hoto da kuke gani wata hanya ta yadda za ka ƙara saka ma wayarka. To idan muna son kuma da ya ƙare sai ya tashi da wani kuma animation na daba mai shawa sosai sai ka danna wajen animation ɗin ga. Sai ka danna wajen nan gashi out.
sai ka danna wani auto, in ka danna auto duk ya gudu ma duka wannan irin abubuwa, sai mu sa wani animation kuma wanda idan ya ƙare zai guduwa, sai ka danna irin wannan gashi. To bari mu ƙara gani yadda zai guduwa yanzu. Wannan foto da kuke gani hanya ta yadda za ka ƙara sa ma wayarka security na gaske, domin wannan za ka amfana da shi sosai. To ka gani yanzu da wani gudu. To insha Allah anan mun ga tsaya kuma a cikin wani bidiyo namu, da Allah kuma muna subscribe ku ƙara yaɗa wannan bidiyo, sai kun ji mu a cikin wani bidiyo na gaba yadda za ka fara completing editing, yadda kuma za ka ƙara ma bidiyo ɗinka duk wani efe da kake son ƙara mai za ka ga shi na hita sosai, kama da yadda duk wani irin bidiyo short yadda za ka amfani da shi kana ganin kana samun makalata sosai. Ko da baka da ilimi ƙwarai kuma ko da baka da kayan aiki, idan ka yi editing za ka kana samun mabiya sosai. Mun gode. Ku yaɗa mana wannan bidiyo da Allah domin wasu amfana da shi sosai.